Kusan me yasa Ali Nuhu yake da kyawun jiki sannan ya ci zamanin da ya ci na yau sannan kuma yake sa ran cin na gobe. Wani zai mamaki ya ce a'a ai halittar Ubangiji ce a haka. Mun san haka ne domin cewa kowane ɗan adam akwai irin tsarin da Ubangiji Allah ya yi masa. Amma kafin mu ƙarasa wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe muna sanar muku da cewa wannan tasha mai albarka muna sai da kyawawan magunguna masu inganci wanda ke gyara aure sannan kuma muke gyara mata da maza. Da yardar Ubangiji idan kai sayayya a gurinmu za ka ji daɗinta sannan kuma za ka gaya wani. Muna sai da magungunan supplement da kuma Islamically wanda ya haɗa da Gluta White da Royal Jelly da kuma uwa uba collagen uban gyaran jiki. Kuma muka zo ɓarin Islamic akwai irin habbatus sauda da zaitun da sauransu masu kyau. Kuma mu sari muke yi muna sai da kuma ɗaiɗai. Sannan in kai sayayya a gurinmu za mu kai ma kayanka a duk faɗin Najeriya har da maƙotanta insha Allahu. Ga lamba da take fito a kan sikirin. Wannan lambar WhatsApp ce, ku yi mun magana a ciki domin ku samu irin waɗannan magunguna masu kyau. Ali Nuhu dai ya faɗa a wani faifan bidiyo da muka samu kwanan nan, inda yake cewa na samu wannan nasara ne na kyawun jiki da kuma lafiya ta sanadiyar samun abinci da nake ci a gidana bana siyan abincin waje. Ya ce duk nisan da zai yi in dai ba ƙasar zai bari ba da abincinsa yake tafiya. Yake ƙara jaddada cewa samari ko kuma masu aure wannan ita ce asalin samun nasararsa na samun lafiyarsa da kuma lafiyar jikinsa. Har yake wani shagwaɓe ga samari ko gwauraye yake cewa maza su samu wannan garaɓasa da yake samu. Dama mu iyayenmu sun ce abincin gida ai ya fi kowane abinci albarka. Allah ya sa mu dace.